أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Salamu alaikum. A'a liman ya haka ana ta faman jiran ka kowa an haɗu ana so ana ta ina liman kuma mun ji shiru. To ai yanzu zan je in ga muku ne a sa ko na'ibi Salas bai zo ba? Ya zo. To ya ja sallan nan ni ba zan iya ba. Basirin nan ya gama da ni. Ciki na ƙara na yi alula ka kanta ya fi so 10. Amma da na yi alula nan kawai sai tuza ta kwace mu. To baka nemi magani ba? Wani magani na nemi su sake na nemi agawaki na nemi nan da wani bani maganin basir nan da na dinga zawo ihe da na wuni turmi na sa a bayan gida ba na iya rike kafata ina zan kara nemi wani magani. To an zo wajen akwai malam Muhammadu Sabi'u Chaltos mai maganin gargajiya ingantaccen magani idan kai amfani da shi magana ta kare. Da gaske kwarai kuwa ga wannan maganin na Muhammadu Sabi'u Chaltos ka je ka gwada shi in Allah yadda kai amfani da shi magana ta kare. Dan malam na ga shi dan karami ka je ka gwada shi Allah ya bada sauki. Maliman ina zuwa kuma dan malam wa alaikum assalam. Dan malam masallaci ne da dan malam. To ai ba kira sallah ba malam. Sai an kira sallah na samu sauki yanzu zan je ta nafiloli ne baya haka kuma na zauna ne nafiloli har a kira sallah a shiga sallah. Allahu akbar Allah ya samu sauki. Allah ya kara sauki. Ai dan malam yau sallah na yarance dan malam na dauke ku sallah bakar zan sauke.